so ni? Kana lafiya? To, ya na ji ana maka zuwa gefe. Oh, yau Christmas ka je kana wasan kaza. Baka san ka girma ba? Taya. Ok, har ma kana cewa wani ne ya sace maka taya. Yaushe za ka daina wannan abin ne? Ni dan na so mu je Bauchi da kai, MC Joey zai yi program. Ina so mu je ka ga yadda ake yi abubuwa a Bauchi kuma yanzu kai ka je kana wasan kaza. To, ok za ka gyara. To ka fara yin wanka sau uku kowane rana. Kana ji? Wai so ɗaya kake wanka a sati kake? Kai, zuwa Bauchi nan bari sai na kira Joey din in gaya mishi waye so ni. Sai anjima.